Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisah wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Ya masu kallo da sauran mu a cikin wannan shiri namu na a cikin wannan tasha Africa TV a shirin mu na Mutaru Mugyara wanda cibiyar An-Nasiha wato Nasiha Foundation ta dauki nauyin kawo mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. A ci gaba da karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, dausayi masu umarni da aikin alkhairi su yi hani daga mummuna. Yau za mu karanta hadisi na 22 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura ya tsoratar ga dukkan wani abu da zai iya cutar da mumini, musamman ya taba lafiyan jikin shi ko kuma rayuwar shi. Mun sani shari'a ta zo da tsanantawa akan kisan musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ma kana mu'mina an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya halatta ga mumini ya kashe wani mumini sai dai inda kuskure ne. Sannan ya jiro me zai idan ya kashe shi da kuskure. Sannan yake cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban alima. Duk wanda ya la'anci ya kashe mumini da gangan to Allah wata jahannam ita ce makoman shi, kuma Allah ya la'ance shi, ya fushi da shi, kuma ya tada mashi da azaba mai girma. Wannan hadisi, wannan ayoyi da kuma cewa ruguza Ka'aba shi ya fi sauƙi fiye da a ce a zubar da jinin mumini yana nuna mana girman rayuwa a musulunci da girman kiyaye rayuwa. Kuma musulunci ya zo da kiyaye rayuwar mutane, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa baya halatta jinin mumini sai da abubuwa guda uku: ko dai mazinaci wanda yake yayi aure a jefe shi, ko kuma wanda ya kashe wani a kashe shi, sannan ko kuma wanda ya ridda a yi mashi hukuncin ridda, wanda ya bar addinin shi. Wannan su ne hanyoyi da ake Allah su ta'ala ya yadda da cewa a zubar da jinin mutum wanda yake musulmi. So idan zubar da jini wannan girman shi kenan a shari'a, to duk abin da zai kai kuma zuwa ga zubar da jinin shari'a ta hana shi. Hadisi ya inganta a cikin sahih Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗayan ku zai wuce daga cikin masallaci da mashin shi, to ya kama wajen tsinin ya riƙe, ya lullube wajen tsinin domin kada ya kwace ga hannun shi ya soke wani musulmi. Haka manzo sallallahu ya yi hani da nuni da ɗan uwanka da makami ko takobi ko bindiga, ka saita mutum ka nuna mashi wuka ko takobi ko kuma wani abu. Manzo Allah ya hana musulmi ya yi wannan, duk don kiyaye jinin mutum musulmi da kiyaye haƙƙin shi na kada a zubar da jinin musulmi. Yau a wannan hadisin za mu ji wani hadisi na Abi Bakra wanda manzo Allah sallallahu ya tsoratar a wani abu makamancin haka, wanda ya daidai wa'ancan hadisai ingantattu da muka ambata. Hadisin Abi Bakr radiyallahu anhu qala ata Rasulullah sallallahu ala qaumin yata'atawna sayfan maslulan. Muslim ya zo ya wuce wajen wasu mutane suna baye da takobi wadda take wato zarariya, wato wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, takobi zararra ba cikin kubenta ba, tana kyalli. Faqal sai mun suke cewa la'ana Allahu man fa'ala hadha. Allah ya la'anci duk wanda ya haka. Ka dinga daukan makami takobi a zagage, wannan ya karba wannan ya karba, ba fada suke yi ba, suna nunnuna wa junan su ne. Awalaysa qad nahaytu an hadha, manzo Allah ce ba na hana ku wannan ba. Thumma qala idza salla ahadukum sayfahu fa nadhara ilayhi. Idan ɗayan ku ya zare takobin shi ya dube shi, yana so ya duba kaifin shi ko kuma wani abu nashi, fa'ada an yunazilahu akahu, yana so ya miƙa wa ɗan uwan shi, ya ba ɗan uwan shi wani ya duba, falyughmiduhu, so ya fara mai da shi cikin kube, thumma yunawiluhu, sannan ya miƙa mashi, kada ya je ya miƙa mashi a zagage. Manzo Allah sallallahu ya hana wannan don gudun kada ta fisge, kamar yadda ya faɗa can cikin sahih Muslim cewa la yanza'ahu ash-shaytanu minhu fa ya'qir bihi akahu al-muslim,
kada shi ɗin ya fisge shi daga gare shi sai ya soki ɗan uwan shi musulmi. Wani ganganci, wani faduwa ba da gangan bai faɗi sai kaga ya faɗi a kafan shi, ya datse mashi yatsa ko ya mashi raunin da ba sai shi ba daga kuskure. To saboda gudun zubar da jinin musulmi da kiman jinin musulmi a wajen shari'a musulunci ya sa musulmi ya ce ba a bayarwa haka wuka idan za ka ba mutum ko da ko ta yanka albasa ce, to abinda ake so ka bashi da dungunta ka rike inda kaifin sai ka miƙa mashi dungunta. Haka ake yi, ka miƙa mashi wajen mariƙin, kai ka rike wajen kaifin sai ka miƙa mashi, domin ya nuna kyakkyawan nufi da baka so ka cutar da shi, kuma shi zai sa cewa bayan da za a yi wani abu ya same shi daga wurinka na wannan makami. Su da haka wannan shari'ar musulunci me ya fi kyawanta, me ya fi kiyayewa na shari'ar musulunci ga zaman lafiya da jawo hankali akan abin da zai kare jinainanmu ba tare da tashin hankali ba. Don haka irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, a ɗauko samari su ɗauko takubba zagagu suna ɗagawa a titi suna kartan titi a ciki, duk munkari ne wanda ya kamata a kira samarin nan a zauna a ganar da su muhimmancin jini tun daga nan. Jimar sulam tun daga wannan ya fara, ina a zare ta ana ɗagawa akan musulmi, ina a nufi musulmi ana so a kai musu hari, duk muna gani. Ina a ce za a biyo wanda bai san hawa bai san sauka ba a unguwanni 'yan shara ana yi. To duk ya kamata mu jawo hankalin yaranmu. So da haka shari'ar musulunci ta zo da kiyaye rayuka har ya kai cewa idan zaka ba dan uwanka makami kada ka nuna mai inda yake kaifin shi, ko da wuka ce a gida ta yanka albasa ka bashi daga me dungun, saboda me kada shi dan ya iya fisge ta ya cutar da shi. Wannan muhimmancin jini kenan da kiyaye rayuwa a cikin abin nan. A cikin wannan hadisi za mu ga cewa kiyaye rayuwa tana da muhimmanci a shari'a, don haka ya kamata mutum ya yi kokari ya ba da muhimmanci. Wa'annan yara yanzu da suke yawo da wuƙaƙe da takubba ana ɗagawa a cikin gari, ana nufin za a kai hari a unguwa, za a yi kaza, ya kamata a ce mu ja hankalinsu, mu zaunar da su, mu lurar da su, mu ganar da su hatsarin wannan al'amari a shari'ar musulunci. Duk abin da ka san zai toshe kafan shari, to ya kamata kai kokari kai hani akan shi saboda a toshe kafan shari, kamar yadda manzo sallam yayi a cikin wannan, kuma ya kausasa har ya ce la'ana Allahu man fa'ala hadha. Kamar yadda muka ce ana yin kausasawa ga abin da yake girma da tsananin hatsarin shi ya girmama, so dole mutum ya bashi muhimmanci, ya nuna muhimmanci da hatsarin shi ga wanda yake wa itisabi. Hadisi da za mu dora a cikin wannan mai kama da wannan ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tsoratar da dan uwa musulmi. Kada ka tsoratar wanda ya gangan zai zo a bayan ka ko ya firgita ka ko ya faɗa maka wata magana za ta tayar maka da hankali. Hadisi Abdurrahman bin Ali ya qala haddathana ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu yasiruna ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Abi Layla ɗaya daga cikin tabi'ai masu girma masu daraja, wanda malamai sahabbai kansu suna girmama shi. Qadi babban malami ne, don haka yake cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba mu labari cewa wata rana suna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani daga cikin su yi bacci, sai suka tafi fa talaqa ba'dhum ila hablin ma'ahu, yana wanda ya bacci yana rike da wata igiya, sai suka je suka zara igiyan, fa faza sai ya tashi a firgice. faƙala wasu son la yahil musulmi an yi rawai a musulma, baya halatta musulmi ya tsoratar da musulmi. To wannan tsoratarwa ta bacci ta firgici kenan, balle masu yin afrifol da za su ba da ƙarya a tsara ƙarya a cikin afril ko wani abu da cewa wai a tsoratar da mutum. Da yawa mutane akwai wata baiwa Allah da haka aka yi mata daga cikin a Saudiya, cewa ɗanta yana kan hanya zai dawo wajenta, sai aka hada cewa ai a ce yayi hatsari ya mutu. Yaron bai mutu ba, da haka sai ta fada ita kuma ta suma, ita kuma sai ta mutu. Da yawa irin wannan yana faruwa. So akwai wani bawa Allah da suka je suna excursion cikin daji, sai suka kwana. Daga cikin lokacin da suka yi bacci sai wani ya zo ya ce su yi gadi, akwai masu gadi biyu daga cikin za su yi gadi, sai wani kewayo
ya zo tsoratar da wannan cikin dare cikin daji, har yanzu lokacin da malamin mu ke ba mu labarin cewa yana na a haukace. So baka san irin abin da zaka jawo mutum ba. Don haka manzo arsam ya hana tsoratar da dan uwa musulmi, matarka ce ko ɗanka ko mahaifiya ko kane, kada kai abin da zaka firgita shi da sunan kai dariya. Musulunci ya hana. Don haka cikin wannan daga cikin muhimmancin aminci, samun aminci da natsuwa a cikin rayuwa. Don haka Allah ta'ala yana so ya amintar da bayan shi, kuma ya amintar da mu, amma baya so wanda zai tsorata mu. Don haka manzo ya hana wannan. Duk abin da ka san cewa zai ita da zukata, zai sosa zukata, zai sa wani ya ji haushin wani, to idan ka ga ana yin shi ya kamata kai hani. Wannan abin zai sa ya firgita, ya ji an bata mashi rai, ya ji haushi, so ya kamata a ce zai kawo kiyayya tsakaninsu, ya kamata a ce mu yi hani zuwa gare shi. Kun ga kenan hani daga cutar ko riƙe takobi, da kuma hani da wajen tsoratar da ɗan uwa musulmi, wanda dukansu shari'a ta zo da hani a kansu, kuma ta tsoratar saboda gudun abin da za su haifar na rikici, na tashin hankali tsakanin 'yan uwa, na zubar da jini da neman haƙƙi da ya ƙoƙar za a iya haddasarwa, ko kuma ka tsorata shi ya shiga wani hali nafsi, ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala gwagwadon girman tsoron da aka bashi ko aka firgita shi da shi. To kuma duk daga baya wa ya jawo wannan abin? Son da ka yi dariya ka birge, da haka za ka zo ka tsorata shi, shi kuma in Allah ya kaddarta cewa lokacin zai samu wata matsala ta kula, shi kenan sai ya samu, ko ya samu heart attack ko tashin hankali ya same shi, ya daɗe bai fita cikin wannan halin ba. Ko wasa da mota da ake yi, ka yi cikin mutum da mota yana tafiya ko da kafa, ko kuma yana tuki shi ma kai bari ka tsorata shi, duk wannan bai halatta a cikin shari'a ba. Domin musulmi yana da daraja, yana da kima a shari'ar musulunci. Duk abin da zai tayar mashi da hankali ko zai rikita shi, musulunci ya zo mana da hani akan shi. Ba haka sai mun yi kokari mun kiyaye, kuma masu umarni da kyakkyawan aiki, iyaye da malamai, duk su lura da wato matasa da jama'a akan irin wannan, musamman wannan ya fi yawo tsakanin matasa maza da 'yan mata, da kuma wato ma'aurata, tsoratar da 'yan uwansu da nuna musu tashin hankali, wanda duk wannan shari'a ta zo da hani akan shi. Waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta suna da muhimmanci sosai a rayuwarmu, kuma abubuwan da suke faruwa kenan. Aikin ihtisafa, aikin da ke kanmu yana da yawa. Masu umarni da kyakkyawa aiki da hani daga mummuna, aikin da ke kanmu yana da yawa. Don haka ko ina ka juya za ka ga cewa akwai abin da za ka iya faɗa. So bai kamata a ce muna shura kafanmu, muna tafiya, muna ganin abubuwa suna faruwa, kowa ya ja bakin shi shiru, ba za a luratar ba, ba za a yi nasiha, ba za a jawo hankali ba, domin wani bai sani ba. Lokacin da ka faɗa mashi, daga lokacin kuma ya hannu ya sani. Allah SWT ya samu dace. Tambayan mu a cikin wannan darasi da muka yi yau shine me yasa, wani dalili, ko kuma a ƙarƙashin kiyaye ne, a kiyaye wani abu daga cikin abubuwan da shari'a take kiyayewa na rayuwa da hankali da dukiya da mutunci. Shari'a ta zo da kiyaye wa'annan abubuwan guda biyar. To a cikin wani babi ne kiyaye ne cewa kada a wato fitar da takobi, a yi bayayyen takobi tsakanin juna, ba tare da an sata a cikin kubinta ba, cikin gidanta ba. So a wani babi kiyaye ne daga cikin haƙoƙan shari'a da take kiyayewa, manufofin shari'a da ta zo ta kiyaye, a cikin wani babi ne wannan yake. Allah SWT ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.